wannan ta gaba yana cewa shin ya halatta a wuri yar gidan dan duba, wato wacce mahaifinta boka ne, sannan kuma mutum ne yake neman aure, iyayensa sun hana shi saboda ba shi da kuɗi amma yana da sana'a. To tambayar kusan biyu ce shekara. Ni kaga a fahimta ta auren yar boka, ita yar boka ce to yar boka ce ta fuskar dangantaka. An nace yar boka bokancin take ita ɗaya kenan, ai ba bokancin take yi ba, ɗaya kenan. Ka taɓa samun rana ɗaya ta nuna maka ita ma yar boka ce, ma'ana tana bokancin kuma tana sha'awan bokancin? Ta taɓa yi? Ka taɓa ƙwanƙwasa cikinta kafanci ita yadda uban da ka take? Na biyu, shin ba za ka taimaka ka cece ta ba daga wannan halakar? Shekaru kamar 10 wata ran a garin Oromi a jihar Delta, ƙasar Ishan, na ji harkar da nake yi, sai ga wani yaro ce, akar makalla dan Allah na zo wurinka ne, na ji an ce ka zo ga, na ce yarinya ce kirista zan aure ta, amma iyayen sun ce za mu baka amma sai ka kawo tulun giya a matsayin sadaki. Yanzu damuwa ta in ba su giyar na aure ta ko na hana? Sun ce in ban ba da giya ba san ba za ta musulunta, za ci gaba da zama a kafirci da shirka. To zubarin tambaye ko in ko ne ya za ku yi? A ba da giyar? A ba da giyar? Giya uwan laifi? Me dalilin ku? Ai fiqhu ne ai. Walaysa wajibun bila menene? Bila iqtidari wala muharramun ma attira. Hada wani ittirar. Ka batta ta ci gaba da kafirci shine ad-darrul akbar. Ka zanyo ta bal akhaf. Saboda haka nace kai to haka irin wannan misali. Ka auro ta bar wannan bokancin alkhairi ne. A takeice halatta ka aure ta in dai ba ka fahimci muraran ainihin yanda inda ba ke karatu ya wuke zuba bane. Allah kyauta. Tambaya ta biyu kace me? Yana neman aure, yana da sana'a amma iyayensa sun hana saboda ba shi da kuɗi. To ai tunda yana da sana'a da kuɗi ai shine irin wannan kwalama da kuɗin da muka faɗa. Barin ga muku da za mu raya rayuwa irin ta maga Sa'id ibn al-Musayyib, Sayyidut tabi'in, Abdul Malik ibn Marwan ya nemi ya bashi ashi Sa'id, yana cikin al-fuqaha as-sab'a na ina na Madina. Yace ina son gafata malam yarka ka bani aura ma yata Al-Walid. Sai ce wallahi ba zan bayar ba. Haka ce ya Sheikh, imamu dunya ja'atka dunya bi baharajatiha wa izzatiha. Sai ce wallahi ba zan bashi ba. Sarkin musulmin duniya ya ce ba zai bashi yashi, ya aura mai yashi. Ya ce ina gudu ka ta kaskanta, gidana gidan ilimi ne, ba na kallon duniyar, ba kuma reni ba ne, mutunta kai ne. Yana da ɗalibi, sunan ɗalibin shi Abu Wada'ata. Abu Wada'an nan talakan talak ne, kwance yake a masallaci, shimfiɗa irin ta karauno ta yi masa shaci a ƙarƙarin shi. Miskin za mata raba. Kwana biyu bai zo ba, ya ce a ba Wada'a, in ƙaƙata anna ban ganka ba. Ya ce wallahi gafata malam ban zo karatu ba, mata ta ce ta mutu. Ina cikin al'aci, oh yanzu baka da mata? Wallahi babu. Talaka ne malam na inana. Sai ce ta'allau zawwajtuka ibnati. Sai ce ni yana mamaki Sa'idi aura masa ƴar shi. Sarkin duniya ya hana mai, ya ce wallahi na aura maka. Kai ku zama ku ne shaidu. Zawwajtuhu ibnati sadaki kaza. Abu da kansa na juyawa kuma farki yake ne. A lokacin yayi azumi, ya je yana shan ruwa, bai gama shan ruwa ba. Sai Sa'id ya taho da ashi ya kwankwasa kofa, ya ce Sa'id bilbab ga mataka na ta kawo maka ita. Kaji maza mutanen Allah. Amma yau ra'aytun nas qad malu ila man indahu malu wa man la indahu malu fa anhu an-nas qad malu. Ra'aytun nas qad dhahabu ila man indahu dhahabun wa man la indahu dhahabun fa anhu an-nas ma qad dhahabu. Sun ware ra'aytun nas munfadda ila man indahu fidda ila akhir ma qala. To da haka dan uwa, tunda kana da sana'a ka ci gaba da neman aurenta, ko kuma iyaye dan Allah ku ji tsoron Allah. Ba wanda ya zo duniya da kwabo, haka ka zo tibirbir za kuma baka da komai. Ku kiyaye, ku ji tsoron Allah.
na yadda mutane akan kuɗi sai yadda Allah ya kawai. Allah ya kyauta ya gyara halayenmu. Fi baqi? Na'am, bismillah. Jazakumullahu khaira.